wala yazaluna yuqatilunakum, ba za su gushe ba suna yakar ku hatta yarudukum an dinukum in istata'u, wallahi har sai sun maida ku bayan ku bar addinin ku in sun samu abin da suke so. Haka Al-Qur'ani ya ba mu labari. Kaga a nan gurin ya kamata ka yi karatu na musamman akan wannan aya. Wani yaro ɗan ƙarami ya ba da sha'awa, yaro ne ƙarami yaron, kullum idan mahaifin shi zai tafi sallar asuba yakan tayar da shi ya kama hannun shi su tafi masallaci tare. Kwana biyu uku sai uban yana ganin wannan ɗan ƙarƙarin ya ruwa da kazuwa da shi masallaci haba da yaro, a rika maka maɗan wannan yaro. Kwana biyu uku sai ya ƙi tashin yaro su je masallaci sallar asuba. Yaro ya tambayi baban shi, baba me yasa baka tada ni mun tafi masallaci ba da asuba? Ya ce a gani nike ka yi ƙanƙanta sallar ma ba ta waje ba a kanka ba, domin hadisi abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rika koyawa yara yin sallah suna yin shekara bakwai, in sun kai goma ba sa yi a duki su. To kai ba ku kai waɗannan shekaru ba, shi ya sa ni ɗalibi. Ya ce to wallahi tun da ka ƙi tashi na mu je sallar asuba yau makarantar bokon ma bin lahi ta zuba suke ba. Akai akai da yaro a tafi ya tafi makaranta ya ce wallahi ba zai zuba. To a dare mai bima wannan aka kira sallar asuba yi kira na biyu, uban yaro ya tayar da yaro suka tafi masallaci tare aka yi sallah suka yi. Bayan sun dawo yaro ya karya ma'ana ya breakfast ya ci abinci aka same kaya ya shirya ya tafi makaranta. To ana ware waɗanda ba su zo masallaci ba su zo makaranta ba jiya sun yi laifi, sai aka ware su za a yi musu hula. Da aka zo kan shi malamin makaranta discipline master yana nema ya doki yaro. Yaro ya ce ba disciplin masta wallahi ba za ka iya duka na ba. Ya ce ba zan iya dukan ka ba. Ya ce ƙwarai. Ya ce saboda me? Ya ce saboda na ji babana ya karanta min hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sallar asubahi cikin janni fa huwa fi zimmatillah, yana cikin tsaro da kariyar Allah mai girma da ɗaukaka. Ya za ka iya duka na? Malami yana jin hujjar nan daga yaro sai ce wuce a duniya. To kai kana baligi babban mutum mai hankali, yaro ɗan ƙarami ya fi ka tauhidi, yaro ƙarami ya fi ka fahimtar maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi billahi ta wannan dalilin harkar corona virus ɗin wasu kuma gaba ɗaya sun ƙaurace masallaci. Sun ƙaurace masalla kuma ko a jikinsu ba sa ji sun yi laifi, ko a jikinsu ba sa jin sun yi laifi. Ga hadisai da ayoyi da yanzu na karanta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah fa ibada ce wacce Allah ya ɗora a kan muminai kuma ya ajiye mata lokacin da za a yi. To kawai saboda corona virus shi kenan ka daina jami, ka daina halartar masallaci. Wani uzuri ko hujja ko dalili za ka iya ba Allah idan alƙiyama ta zo?